Kake kina ina ne? Kina ina? Ina kika shiga ne? Me gida lafiya? Zo nan. Lashe. Na lashe haka me gida. Yi mushi mun sai da shanu mun zo binni amma har yanzu kike ne ba. Ke ce ki kunna maganin sauro ki kona min kafet. Kullun ke ce fasa min bango ki sa min tsinkin turaren. To ya kake so in yi ba dole in cokala tsinke na kunna ba. Da hannu na zan kunna. Yanzu harka ta wayewa ta zo. Daga yau ba za ki ƙara kula min bango ba. Ba za ki ƙara fasa min kafet ba. Bari ki gani. Injin turaren wuta. Ga miki bayani. Wannan da kike gani da zarar mun zuba turaren da muke so a ciki zai dinga fitar mana da hayaki mai kanshi. Kana zai dinga bulbula. Zai dinga fita ai kawai. To yanzu wannan mai gida ya ake amfani da hanya ce mai sauki. Kamar yadda kuka gani yana zuwa da kebul ɗinsa na wuta. Bayan ka buɗe shi ka zuba turarenka mai kamshi sai ka ɗan ƙara ruwa sai ka rufe ka jona kebul ɗinsa a caja, power bank ko sola. Da ka taɓa makunninsa zai fara fitar da hayaki mai kamshi da sanyi tare da walwalin wuta mai ban sha'awa. Kin je yadda ake amfani da shi.